fituwa ina da kai ba za na koka ba. Farin gani mai yarwa ne fituwa ina da kai shehu ba za na koka ba. Farin gani mai yarwa ne fituwa abun kauna. Fari da farko na sa gwanin kyauta mai yau da kullum ka kara himma ta hakikanin bauta kai ka cancanta kai zan wa bauta ba za na wa wani ba. Zuciyata da kai take raya mai gida mai fari na halaye hasani mai fari da koraye ina da kai ya ba zan gadara ba. Farin gani mai yarwa ne fituwa ina da kai shehu ba za na koka ba. Ashe a sashe imamu kami ne shi ya sabo mu shi ya furta ne. Jirgin Nuhu abi kura bauta ne asali dole ladabi babba. Abin fito hatu kai nake kauna gobarar so a zuci na kuna. Gashi zafinta ya ruɗa ruhi na yarda da ni madubi abin duba. Farin gani mai yarwa ne fituwa ina da kai shehu ba za na koka ba. Mai sha da duka wani har da ɗan goye gare ka na zo ka sharan hawaye. Kai ne a fili kai ne a can koye mai sha da sirri har ma na ɓoɓɓoye. Abin fito hatu karɓi aiki na dan kai ne kake share kuka na. Wallahi kai kadai ne muradi na don sayyadi Mustapha ka mun duba. Farin gani mai yarwa ne fituwa ina da kai shehu ba za na koka ba. Baba fituwi mai alfarma ba ni in dinga karba ni ba zan iya boye kaunata ba. Baba fituwi mai alfarma ba ni in dinga karba shehu ba zan iya boye kaunata ba. Baba fituwi mai alfarma ba ni in dinga karba ni ba zan iya boye kaunata ba. Ya fito a sama dani shehu arifin rabbani sannu kamilil irfani zulfiyu da tilmannani sahibu dari kauni mai kama da shek tijjani in ka ga shi ana tijjani baba fituwi ne ba wai ba. Sannu sha jira sha nema lamarin ka na da girma madadin ka ne alfarma babu wanda baya zo ma masu madadi na nema yaushe za mu zauna mu ma baba ka bani ban sama ba kai ma wanda ma bai zo ba. Baba fituwi mai alfarma ba ni in dinga karban shehu ba zan iya boye kaunata ba. Shehu na riga na duba na gaban ka ban hanga ba zuciya ba ta yi motsi ba dan ba za ta dau tsoro ba rai ba za ya bar zugi ba ba za ni ma bege ba ga zuciya tana begen kuma san ba ta daina shashshega ba. Ga farin wata mai haske wanda shi nake wata ke na riko da kai ba sake a cikin kani na narke arziki da kai zai mike in ko babu kai ya yanke wanda ya kai da kai to ya kai in kuma babu kai bai kai ba. Baba fituwi mai alfarma ba ni in dinga karɓar shehu ba zan iya boye kaunata ba. Ina da kai shi sa ba zan yi kuka ba bulfutu
tallafa min cika isar bauta, ina ta san yi tun a yarinta, ganin ka shine cikar bukata ta. Da kai na gane dukan ibada ta, ka tallafa min ka karbi hajata, na baka abba na har da ummina. Ina da kai shi sa ba zan yi kuka ba, bal fitowa ta mai gida abun gani. A zuciya nake son ka da ruhi na, sanin ka ya shafa dukan tunani na. Yarda da ni karka duba aibuna, na tabbata za ka share kukana. A filfitowa tuba ga su kwaye, giya ta ƙaunar ka ta sakan maye, mai madadin kauni baki da jajaye, a ba su kai rajika amsa baitina. Wa ruhi aya baba, nafsi fida ka ummi wa abi baba, ya murshidi ka iduna hana duba, kamar ka duka wani ban gani ne ba. Ina da kai shi sa ba zan yi kuka ba, bal fitowa ta mai gida abun gani. Farin jaka da ka zarce mai kushe, ka bani sirrin yabo a koyaushe. Ƙaunar ka ta kama zuci ta nashe, kai ne hakikar cikar muradina. Dare da rana ina maka baiti na, mai gida na ka duba aikina, ka tallafa kar a rusa aikina, ka kara mun garkuwar kashe ina. Ina da kai shi sa ba zan yi kuka ba, bal fitowa ta mai gida abun ƙauna. Farin gani mai yarwa ne fitowa tina da kai, ba za na koka ba. Farin gani mai yarwa ne fitowa tina da kai, shehu ba za na koka ba. Farin gani mai yarwa ne fitowa abun ƙauna. Baba fitoyi mai alfarma, bani dinga karɓa shehu ba zan iya boye ƙaunata. Baba fitoyi mai alfarma, bani dinga karɓa ni ba zan iya boye ƙaunata ba. Ina da kai shi sa ba zan yi kuka ba, bal fitowa ta mai gida abun ƙauna. Ina da kai shi sa ba zan yi kuka ba, bal fitowa ta mai gida abun ƙauna. Ina da kai shi sa ba zan yi kuka ba, abun ƙauna. Futuhia Musical Studio, Jos.